Shin iyaye kun san cewa idan 'ya'yanku sun je makaranta kun san ya suke zama? Kun san tare da wa suke zama? Nan benci ne na zauna nan. Ko in ce nan benci ne mace ta zauna zai ga namiji ƙato uban gansame mai sai ga ya zauna a kusa ita kuma sun shafi juna sun haɗe. Ai tutorial ake yi tutorial ana tutorial dan Allah wannan addini ne? Wannan ba addini bane ba. Balagaggiyar yarinya budurwa ta zauna a benci kaga wani uban kurhime man kato ya zauna ya tutorial din zami sai kuma ta ce mun karin bayani sai ya mata karin bayani. Wannan shine abin da ke faruwa fa da ayyan kun tura su makarantar. Kuna ganin kaman burgewa kuka iyaye ku sani cewa fa in kun tura ƴaƴanku makaranta bariki suke yi. Wallahi tallahi bariki suke. Mafi yawancin su a cikin kashi 100 kashi 99 bariki suke yi. Kashi 1 ne mutanen Allah masu kamewa, kuma su ma waɗannan kashi 1 sai an raba su kashi 99 bariki suke. Kashi 1 ne a cikinsu su ma mutanen Allah suke kamewa. A cikin wannan kashi 1 shi ma sai an ƙara rabawa a cikin kashi 1 kashi 99 an raba an gidan ba. Kashi 99 bariki suke, kashi 1 ne suke kamewa. Wannan shine abin da ke faruwa da yayanku. Idan ka kana da ɗaya ka ɗauke ta ka kai ta higher institution, shin kana zuwa kana bibiya kana ganin da suwa take mu'amala? Kai ba ma ka da duk ba ma anan take ba, an danne bodari kai. Ba anan take ba, an danne bodari kai. Shin iyaye ko sun san cewa wannan ɗabi'a ta mace ta nemi mace ta bi lungu da sako abinda mata suke yayi kenan yanzu? Ai astaghfirullah alazim. Duk da lalacewa duk a wuta duk lalacewa masifa ce, amma wani lokacin ba da wata lalacewa kwara wata lalacewa, amma ba ni ba na goyon kowace. Duk lalacewa ce, ka a zaɓo kowace. Da wai a gurin fa wani ba a guna ba, a gurin wani macen da take yin bariki da namiji ba da mace ba, a gurin wani da dama ni kuma a guna duk ba dama. Allah kiyaye. Idan kina da ƴa kin sa ta a higher institution tana zuwa, to ki sani cewa mafi yawancin su bariki suke, kuma baki da tabbacin cewa a cikin ƴan nan taki lautake. In ta ce miki ai ba ruwana da maza, to ki bincika kawar da macen yaya. In an bincika an ga ai ba ruwanta da maza, to a bincike matan ai ana ake ɗaya. Yau yaran da suke yin bariki a higher institution in ka same ta in ba ruwanta da namiji to da ruwanta da mace akwai kyakkyawar alaka, sai ga watakila bebinta ce. Abin da ke faruwa kenan. Shi isa ko a wannan WhatsApp na status da ake yi, status yawwa, wannan WhatsApp da ake yi in ka kalli status kakan iya gane wace irin yaniya ce wannan. Idan tana da wannan ɗabi'ar ta bin mace, ko kina da ita ko baki san cewa wannan ɗabi'ar bin mata bace ba, ki gyara. Idan kana kallon status ɗin yarinya kaga ta yi status da wata budurwa tana yabanta, ko wance I love you, wance I missed you, wance my heart, wance na daɗe ban ganki ba, ta sa kuka, ta sa hoton love, ta sa mai hoton love wanda aka cika wa kibiya, alama ce ta kalmar ba daɗi. An fahimta? Amma alama ce ta 'yan lesbian. Wannan masifar lesbian da ya shigo, mace ta nemi mace, alama ce wallahi. Mace ta rika yaya kwana biyu in ban ganki ba, ban da zazzaɓi, kato ni yanzu kato in kwana biyu ban ganka ba. Kai ɗin banza. Me? Dan ban ganka ba kato kwana dubu ma ban ganka ba, ba abin da zai faru. Menene? Iyaye kun san cewa yaranku a nan makarantun suke zuwa sai su ɗebo wannan abu. Higher institution a nan yara suke zuwa suke lalacewa. Higher institution a nan 'yan mata suke zuwa su lalace. Ba a sani ba. Iyaye ku farka.